Buri ya cika, gwamnatin mulkin soja ta Nijar ta bayar da kai bori ya hau. Yanzu ta ce ita ma ta amince a buɗe iyakokin ƙasar na tudu da ke tsakaninta da tarayyar Najeriya. A cikin wani saƙon da aka aikewa wasu gwamnonin jihohin Nijar da suka haɗa da na Difa, Doso, Maraɗi da Tawa, ma'aikatar cikin gidan ƙasar ta Nijar ta sanar da buɗe iyakokin nata na ƙasa da makwabciyarta Najeriya ta waɗannan jihohi. Sai dai kuma abin da ya ɗaure wasu 'yan Nijar kai shine na rashin ambatar jihar da magara da umarnin bai yi ba, duk kuwa da cewa ita ma tana raba iyaka mai yawa da wasu yankunan jihohin Katsina da Jigawa. Takardar ta mahukuntan na Nijar ta ce za a bude iyakokin ne da misalin karfe 12 daren Juma'an nan. Sai dai an buƙaci saka ido wajen shige da fice a dukkan shingen jami'an tsaro na kan iyakokin, tare da ƙarfafa tsaro a tsawon iyakokin da Najeriya. Wannan mataki dai na hukumar mulkin sojan na Nijar na zuwa ne bayan da wasu 'yan kasar da 'yan Najeriya ke kokawa da ƙin buɗe iyakokin da hukumar mulkin sojan na Nijar suka yi a baya, bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe nasa iyakokin ƙasar a ranar 13 ga watan Maris ɗinnan da muke ciki. Tun farko dai ƙungiyar ECOWAS ce ta sanar da ɗage takunkumin da ta kakaba wa Nijar ɗin a ranar 24 ga watan Fabrairu nan da ya gabata, a yayin taron da ta gudanar a birnin Abuja, ciki kuwa har da buɗe iyakokin ƙasashe mabambanta da ƙasar ta Nijar bayan share tsawon watanni kusan 7 a rufe, biyo bayan kifar da gwamnatin farar hula da sojoji suka yi a wani mataki na rarrabtar da su. DCL Hausa, Yakuba Umar Mai Gizawa. DCL Hausa.